idan ba yaudarar kai ba, ta ya talakan da baya tausayin talaka dan uwansa zai yi tsammani samun shugaba nagari? Duk shekara burinka shine azumi ya zo don ka tsawwala wa mutane, kuma a haka kake so Allah ya albarkaci rayuwanka? Kai dan uwa, ka canza halayyarka, domin idan ka ci gaba da irin kasamar rayuwar nan, ranar gobe sai Allah ya tuhume ka. Saboda haka ka daina yaudaran kanka. Nayi nan